To yanzu ina so kira min wace ce ta biyun Zainab Ishola kuma a Jos ɗin. Ina mafita, ina mafita, ina mafita, al'ummata ina mafita, ina mafita, ina mafita. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu na ina mafita. Shirin ina mafita shiri ne da dinga kawo muku tattaunawa da 'yan siyasa, jarumai, 'yan kasuwa, harkar lafiya da al'amuran yau da kullum. Wanda ni nake gabatar muku mai suna Dr. Naf. Yau mun yi tattaki mun ɗauko muku jaruma sananniya mai gogewa a harkar acting. Yau bakwar mu ta musamman, jaruma barka da shigowa zaurau namu. Barka da shigowa, ai barkan ki dai Dr. Naf. Kun ce miki Nafi a kawai. Kawai ya ce baki sama Duk dai. So jama'a da su sanin cewa ɗan takaitaccen tarihin wace ce Zainab Ishola? To assalamu alaikum masu saurare na, sunana Zainab Ishola. Wato Zainab Ishola ba wata bace sai dai yar gidan Ishola ce, Baba Tunde, sannan kuma haifaffiyar garin Maiduguri. Na taso ne, an haife na Maiduguri, na tashi a Maiduguri. Na fara nursery na, sannan kuma aka canja ni na koma, aka canja babana sai ya dawo garin Jos da aiki. Okay. Aga ke ba a Jos aka haife ki ba, amma kin dawo Jos da zama bisa aiki na mahaifinki. Shi da aka yi transfer sai muka zo Jos muka fara, sannan aka canja makaranta. Na yi nursery school ina, na zo na yi primary school ina a Jos, na yi secondary school na zo na yi diploma, yanzu ina matakin degree. Insha Allah. Mutane suna korafi ko masoyanki kawai sai aka ga bat Zainab Ishola ta ɓace mana daga gaban screen ɗin TV namu gidajenmu. Shin me ya faru ne? To, ba ɓacewa ta yi ba. Wato, kisan duk abin da za ka yi, ka hangi gaba. Idan ka ga aka ce gemin ɗan uwanka ya kama da wuta, ni ba bahaushiya ba ce, sai ka yi ɓarka je ka shafa mara kan ruwa. Kin gane? Na yi ƙoƙari, gaskiya ni mahaifina yana son makaranta. Dream in shi kenan har yaro sai koma ga Allah. To da na fara harkar fim sai na gana achieving abin da nake so. To sai maza sai na koma, kamar tambayin da kika mai ya, sai na koma harkar karatu na je na yi digiri na. Yes. To kin san kuma ba za ka haɗa fim da karatu ba. To sai na koma, amma gashi yanzu ba gashi na dawo ba. Ana dama da ni. Gaskiya ne, masoya za su so su san me ba ma Zainab Ishola sha'awan fara harkar fim daga farko. To dalilan da yawa, amma zan takaita su. Fim wani abu ne wanda yake da advantage sosai, amma ga wanda fim ɗin ya zo yi, za ka samu arziki, za ka samu ɗaukaka, sannan kuma duk abin da kake nema za ka iya samun shi a sauwaƙe, amma fa sai ka kama kanka. To ban san da haka ba, sai da na fara kallon fina-finai, sai na ga akwai hanyoyi da yawa da za ka fahimtar da mutane ta harkar fim. Sai kiga malami ya je ya yi wa'azi, ba a saurari abin da ke faɗa ba, amma da zaran haka sai kiga kina fara harkar fim nan ana sa kamera, ko sai kiga kin ba wa mutane wani abin da su ba su ma tunanin shi. Kin fahimce ni? To fim yana ban sha'awa, ba wai ina ƙarami ba ya ban sha'awa, amma da na taso na san wace ce Zainab Ishola, na san kaina, na san to I'm matured enough, sai kawai abin ya fara bani sha'awa, saboda ni dama ma'abociya kallon fina-finai ce. Kuma fina-finan ma na Hausa, duk da ba yare na bane. Gaskiya ne. So kamar kin kai shekara nawa industry? Na kai shekara 10 a industry, duk da hotun da na tafi. Idan aka haɗa, na kai shekara 10.
Wani fim ne fara haska tauraron Zainab Ishola har mutane suka san wace ce Zainab Ishola? Bakin mulki. Allah ya ji ganciya man. Amin. Wato son ɗaya na yi a bakin mulki. Amma ya saka na zama wata. Ya saka na san mecece ma fim. Sannan kuma ina da experience a kai. Bakin mulki babu abin da zan ce ga wannan fim. Da producer, da director din, da marubucin kansa ma. Allah ya saka masu da alkhairi. Amin amin. Wasu hanyoyi kika bi lokacin da kike so ki shiga harkar fim? Kamar ta hannuwa kika bi? A gaskiya kowa yana da hanyar da yake shiga fim. Amma ni tawa hanyar ta zo min a sauwaƙe. Za ji ana samun ƙalubale. Ina da ƙawa tana University of Jos tana karantar law. Masu interview da zaman ina kawo misalin nan sai na kawo shi. Ina raka ta sometimes idan babu lectures kamfanin 3SP na cikin garin Jos akwai 3SP International Limited. To ina raka ta wannan gurin. To daga raka ta kawai sai da director da kuma ubangida na Alamin Buhari dan shi ya kawo ni harkar film. Shi ya je har gidanmu ya ɗauki ni izin mama na san da muka kai kusan almost 8 months muna kokarin mu convince mama na da family na saboda na shiga ciki naga kawai ko a ina sai dai baka da kamun kan amma in ka shiga ciki to zaka san ko kai wane ne. To kin ji inda na fara kenan. Akwai tambayan da mutane suke ko kuma in ce maganganu da yake karaɗe gidaje da social media cewa ai duk macen da ta shigo Kannywood sai an mata kantawaye. Shin ne gaskiyar lamarin? Kantawaye ba ma san shi ba. Kawai farfaganda ce ta mutane? To ba ma san me ce kantawayen ba ma gaba ɗinta. Sakamakon ni na gaya miki na ce miki Alamin Buhari shi ya kawo ni. Kuma ina respecting ɗin shi. Inda ya ɗauko ni daga falon mamana uba ne a guri na. Duk abin da zai cutar da ni zai kira ni ya gaya min. Sannan kuma ina da wani daban. Akwai wani ya mu baba na ce mai angon Sambisa. Ban san za ki san shi. Sosai. A gaskiya duk abin da zan yi in na kira da ratuna bai ɗauka ba. Na kira Alamin Buhari ubangida daji na kenan bai ɗauka ba zan kira shi kuma idan ya bani ansa. Direct to the point idan ya gaya min abu ina ganewa kuma yana gaya min gaskiya. To mutuƙa ya sa ni hanya kuma ba zan mantawa da ya mu baba rayuwa na ba. To masoya suna korafi kamar ba sa ganin ki a sababbin fina-finai. Shin akwai wasu fina-finai da kika yi wanda za ki gaya wa masoyanki wanda za ki share musu hawaye bisa alamar bisa yadda kika gama karatu kika dawo harkar? Ku je ku kalli Firici. Firici za a same shi a muryar Hausa TV. Firici sabon fim ne wanda yake da ma'ana. Ina dawowa da na bounce back kawai sai na gani cakap a Firici. Kuma ina son fim ɗin Sidex fim ne mai dogon zango. Yana da kyau. Ki je gida ba ki kalla. To shi kenan. Kwanakin baya maganganu yana yawa industry cewa producers da directors suna korafi a kanki cewa idan suka kira ki aiki ba kya zuwa location akan lokaci, wani lokaci ma idan aka kira ki sai ki kashe wayanki kamar suna ganin baki dauki sana'ar ki da muhimmanci ba. Me zaki ce akan wannan korafin da aka yi? Ban dauki sana'a da muhimmanci ba. Ina dauke sana'a muhimmanci tun da fim shekawar matakin da nake yanzu. A lokacin kisan dan adam yana da wani irin abu. Ina son fim ɗin amma kuma ba na son in sauka a layin fim ɗin. Na koma school ina digiri ne. To ba zan gaya maka na koma school ba saboda ina da personal issue rayuwata da nake. Wanda ba kowa sai ya sani. Thank you very much. Saboda ba yadda za a yi don ka kira ni da na dinga yin hakan yanzu ban dawo ba? Ban achieving karatun da na ce ne ba? Sosai. Ba bacewa ne ba. Makaranta na koma kuma ba zan faɗa in ce ina school ɗin ba. Sakamakon mu haka muke yanzu da ake ce kina school to daga kana school nan ba za a mayin ta kiran ka ba. Sai ka rasa opportunity. Sai ka rasa stardom ɗin naka da film ɗin. Amma gwara ka ɗan yi wahala ke san abu mai kyau da wahala ake samu. To wannan gaskiya ne. Ana cewa Kap Jos babu jaruma kamar ki.
amma me yasa ba a ganin ki a sababbin fina-finan Jos? Wani fim ne Jos yanzu da sabo? Kaman akwai wani fim da naga ana yi na Alhaji Lakasera. Alhaji Ismail. Alhaji Ismail Dangote. Okay. Ban masoya sun ga fim ɗin Jos ne kuma sun so masoyanki su ganki a cikin fim ɗin. Shin kun samu matsala ne da produsoci da daraktocin Jos suka daina saki a aiki ko kuma yaya abin yake? Ba su yi zama aiki ba. Okay. Ban da matsala da producers in Jos, sannan kuma ban da matsala da directors in Jos. In takaice miki ban da matsala ma da ita kanta ɗan crew ɗin ma ban da matsala da su. Abin da yake faruwa shine babu wani fim a Jos ɗin da ya wuce darasin. Kuma darasi ne. Saboda haka ban ga wani fim da aka yi bayan darasin ba. Haka ne. Darasi guda ɗaya ne a cikin da ake yin shi fina-finai. Sai kuma akwai fim ɗin mai fata movies kamar ko? Ya yi shi last year ko? Shi ne nake cike, shi ne furcin. Okay. Shi ne Akwai furcin. tawakkaltu ko? Tawakkaltu lokacin ina exams. Ya kana film akwai postan film ma har yanzu akwai bana da aka yi da irin da ake yi na postan film kafin a fara film a ce an saka wancan an saka wannan ya kira ni kuma na roƙe shi alfarma na ce ya haƙuri a sa wata ina da abin da nake muhimmanci saboda kin san a kullum ya kamata mutum ya dinga boye sirrinsa. Haka ne. Na je makaranta saboda ina tunanin gobe yau in nayi aure kin ga ba zan yi film ba kuma ko da mijina ya ce je zan da muke film zan ce wallahi ba zan yi ba. Na zo ne in kula da kai. Gaskiya ne. Kaman akwai matasa da suke so su shiga harkan fim. Shin idan mace tana so ta shiga ta fara fim kawai jakarta za ta ɗauko daga gida ta faɗo Jos ko ta faɗa Kano ko kuma akwai wasu ways da ake bi kafin a fara harkar fim? Saboda mutane suna gani kaman ko fim kawai barkate ne kawai in ka gaji ne ko kake da sabani da iyayenka kawai zaka dauka ka ce ka shiga ana gani kaman duk wanda budurwa da take fim ana gani kaman tantiriya ce a idon wasu inda suke gani. Shin akwai wani strategy da ake bi a shigo industry ne? Ai fim da ke ganin shi a cikin jini yake. Ko kana ina ne zaka yi tsintan kanki a fim. Amma abin da nake so shine inda na sani shine fim idan har fim ɗin zaki irin waɗanda ake kira kike ganin ana gaya musu haka ba su zuwa ko ina sai ki samu ba yan fim ɗin bane sai ki samu kawai wasu ne dai wanda suke rakiya guraren yan fim za ki ga sun je kawai za su je su raka jaruma ko kuma za su raka sai su ce sun je location ko ba location suka je ba to kuma fim idan kina so ki je fim ya kamata a ce iyayenki sun sani kamar ɗazu na gaya mace sun da muka yi 8 months Kina convincing parents. ina ya za a yi a banni in wannan haka ya za a yi a banni in fara fim So abin yana da mataki na shiga kenan. yana da mataki sosai kuma matakin shi gaskiya yana da wahala saboda kafin ma a karɓe ki a fim ɗin wahalar sa yanzu matakin da na kai ne kika kira ni ko in ce kika sa producer ki ya kira ni na zo sannan kuma na gabatar da kaina matsayin Zainab Shala. Wannan gaskiya ne. So fim ba abin wasa bane. Tabbas. Ba a cikin ba wasa da shi. Idan fim kika zo fim zaki. Idan wasa kika zo wasa zaki. Idan shirme kika zo shirman zaki tarar. To saboda haka fim din So kina nufin duk abin da mutum ya dauko ya zo da shi industry abin da zai tarar. Yawa sannan matakin da kika tambaye ni ɗazu. Mataki ne wanda idan kina tare da producer, in producer yana son mutuncin kansa. Direct zai ce iyayenki sun sani? Kawo wani naki. Muna da form. Muna da manyanmu. Ki bin manyanmu idan kina son fim. Ki yi ƙoƙari ki bin manyanmu. Ma'ana su producers kenan. Su ne wanda za su tambaye ka. A'a, to ke kin zo yin fim da sanin iyayenki? Ba a ɗaukar mutum kwatsam. Sai a sashi a fim. Na fahimta. Sorry to say akwai wani labari da na ji a wata mata kwanaki a Kano da take da yadda ta zo yi fim bata ma sani ba ta shigo internet ta ce ita yadda bata dai ta yi fim ba An yi ta cece ku can nan. an tsame ta fim ne babban fim amma kin ga an tsame ta daga ciki an canja ta ki fahimce ni kuma ta burge ni saboda ta bi umarnin iyayenta
amma da farko bai kamata da ta shigo fim din nan a ce mahaifiyarki tana raye, mahaifinki na raye, ko in ce kanin mahaifinki na raye, ba za ki tambaya ba, ba za su baki izini ba, sai kwatsam sai a ce an saki a fim. To yawanci ba su samun gaskiya, in kin haka to fim din irin da fim ne na zo mu, amma ba fim bane wanda ke zaman kansa. To shekarun baya kowa ya san ki a industry da Maryam Gidado. Shin ina Maryam Gidado? Tana Saudiya. Alaƙar ku ya ƙare ne tsakanin ku, aka daina ganin ku tare ko menene? Kina da neman masifa wannan mata. Gora tana neman masifa. Wannan kai kina da neman masifa. Ka ji ne wala? Masoyin ki da su sosai. Wato Maryam babban yaro ana ce mata Maryam Jibu. Maryam gaskiya ina ƙaunarta. Tun kan in fara fim take burge ni. Ina son ta. Da acting ɗinta, da looks ɗinta, da kuma ina son ta. Saboda haka a lokacin na fara fim har muka zo muka haɗu ita daga baya, muka zo muka yi kusanci da ita, kowa bai san rayuwar kowa ba, da muka haɗu kowa ya san wannan kin san rayuwa na san nake, saboda zaman tare. Yawa zaman tare. To ba lallai bane dan na san rayuwar ki na zauna da ke sai in ce dole sai na ci gaba da rayuwa da ke idan rayuwa ta ba iri ɗaya bane take. Wannan gaskiya ne. Kin fahimce ni? Haka. To akwai wasu mistake da muke ya kamata idan an ce show me your friend. And I will tell you who you are. Thank you very much. Maryam mace ce mai kamun kai da sauransu, tana da kuma haƙuri, tana da kuma nutsuwa. Allah ne raba mu saboda akwai wasu halaye da maybe ni nake da shi da ita ba ta da shi, ko ita take da shi ni ba ni da shi. To akwai inda ya sha bamban. Kun samu kuna da bambanci a wasu bangarori, shi yasa zaman bai yawa saboda kin san mu'amala da mutum sai kai hakuri. Ila ni ya mata wani abu, ina mata wani abin da ba ta jin daɗi, ko ni ina ganin tana abu da babu daɗi, ko kuwa ni tana da wanda ba ni so, a ko ni ina rayuwar da ba ta so. Ki fahimce ni? To already za ka samu bambanci sosai, amma tana da mugun kirki kuma ina ƙaunarta kuma ina son ta, ina son filmanta. So daga ƙarshe wani kira zaki yi ma masoyanki na faɗin duniya gabaki ɗaya? Ku zo ku ci gaba da ƙaunar Zainab Ishola. Wallahi ku zo ƙaunace ta. Saboda ina da good understanding. Ina da class lokaci kaza ko kuma ina da wani abu mai muhimmanci, tunda kamar kin ce akwai personal life inda mutum yake boyewa ba komai bane sai ka faɗa ina school. So da ki iya faɗa musu karfe kaza zuwa kaza ba zan iya zuwa location ba, kin ga zai rufe bakin wa'innan masu cece kuce. Jazz magana kina kan hanya amma ba haka fim take ba. Fim wani abu ne kamar contract, idan aka ɗauke shi kika fara yi. Idan har kika ce aka zaki ja musu asara da yawa. Because producer da director na sai gangi a set irin su karfe 7 na safe. Na fahimta. Zuwa dare. So kuma dole ki fita a wannan lokaci da suka dole in fita a wannan lokacin, kuma wannan lokacin ina da abin da zan yi, ina da misali ina da lectures, kuma a lokacin ni ya riga na sa kaina ina son karatun saboda na san zai taimake ni. Yanzu da na dan ja baya ai na bar wani sun shiga. Gaskiya ne. To yanzu ina so kira min wace ce ta biyan Zainab Ishola kuma a Jos. To sai ta kin faɗa wace ce ta biyan Zainab Ishola a Jos din nan ake so ki faɗa min. To masu kallo dai za su tsaya da amsa wannan tambaya. To ku sa mana a comment a ƙasa. Ku sa mana a ƙasa, muna nan muna jira, na kafa na tsare wallahi sai na matsa tukunna. Sai shikenan jama'a masu kallon mu duka anan muka kawo karshen shirin namu na yau. Tare da ni ne gabatarwa wanda kuka fi sani da Dr. Naf. Ku kasance tare da mu a koyaushe. Ina mafita, ina mafita, ina mafita, al'ummata ina mafita, ina mafita, ina mafita.